To gaskiya kamar yadda kullum nake faɗa bisa al'ada, duk wani ɗan siyasa na gari in ya shiga masarauta ta fi iyaye, kafin ya je ya ce komai kamata ya zo nemi tabaraki ga mai martaba sarki ko kuma hakimi na wannan gunduma. Wannan shine babban abin da ke tafi da mu. Jama'iyyar mu ta APC a kowane lokaci al'adar kuma mai girma hakimi muna sane a kowane lokaci da addu'ar da kuke mana, tun daga shi kansa mai martaba sarki da sauran hakimansa da baki daya. Wannan shine ya bamu wato karfin gwiwa duk inda muka shiga muke ganin haske. Alhamdulillah, Allah ya saka mu da alheri, Allah ya bar zumunci, mun kuma Allah ya ba mu ikon bin umarnin. Saboda so da yawa ana zargin ɗan siyasa wato yana sa gabansa inda yake so. To ba gaskiya ba ne. A kowane lokaci shi ɗan siyasa, musamman masu biyayya waɗanda suka san me suka san darajar na gaba, to a kowane lokaci muna gadara da ubangiji, muna gadara da ku a matsayin ku na iyayenmu, wanda duk abin da za mu yi amfani da shawarwarin da kuma duk umarnin da za ku ba mu. Wannan ita ce rana ta ƙarshe a masarautar Kazaure. Da farko mun je Kazaure, muka wuce 'yan kwashi, muka shigo Gwiwa, yanzu ga mu a Roni ga mu a Gwiwa. To alhamdulillah, duk inda muka je muna ganin haske. Wannan haske ne wanda ita duk inda muka shiga. Wannan jama'iyya ta mu ta APC